Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma annabi. Kun shirya? Kun shirya? Kun shirya? To ga mu nan gare ku. Kamar yadda muka saba duk ranar Lahadi muna kawo muku shahararren fim din nan mai suna Izzar So. To yau ma da karfe 8 na daren yau in Allah yarda za mu suko muku episode 8 wato ko kashi na 8 domin nishadantar da ku, ilmantar da ku da kuma faɗakar da ku. Ba zan cika ku da wani bayani ba sai kun kalla abin da za ku gani a wannan episode din. Sannan ina ƙara muku godiya da irin bibiya da kuke yi da irin commenting da kuke yi da kuma irin sakonni da kuke turowa akan wannan shahararren fim namu mai suna Izzar So. Allah ya saka muku da alheri. Sannan ina roƙonku wanda Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.